ibadallah, bayan Allah mu kiyaye Allah, ringa tuna shi mu ji tsoronsa, domin gare shi za mu koma. Mu sani cewa ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da ya aiwatar ya zartar, to wannan abin akwai hikima a ciki. Akwai abin da ya zamanto ya tsara haka duniyar nan za ta gudana, sawa'an koken mutum ko raki da mutum zai yi ba zai canza wannan tsari da ubangiji subhanahu wata'ala ya zartar ba, domin abin da ubangiji ya so yake aiwatarwa, kuma abin da yake aiwatarwa babu mai iya canza shi. Saboda haka mu bi tsarin da ubangiji ya kasance ya tsara, sannan kuma mu yi biyayya, mu zamanto a yanayin da ake so, abin da ake so mu yi a canji da muka samu, mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma yake yarda da shi. Ya bayan Allah, mu sani kan cewa rayuwa da ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara, wata rana yalwa da jin daɗi ne, wata rana kuma kunci ne da wahala a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara haka ne domin ya jarraba, domin duniyar gaba ɗaya an sauko da mu cikinta ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya jarraba ya ga waye zai fi kyautata aiki, kuma wannan kyautata aikin kowa zai samu kansa a ɗayan biyu. Wata rana ya zamanto abin da ya zo masa alkhairi ne, wani lokaci kuma abin da ya zo masa sabanin haka ne. Yayin da alkhairi ya zo jarrabawa ce, yayin da ya zamanto kishiyar haka ma ta zo jarrabawa ce. wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, haka ubangiji ya fara, yace za mu jarraba ku da kowanne daga cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayanin cewa mumini a duk yanayi da ya samu kansa, sa'an yanayin yalwa ne da wadata da walwala, to wannan alkhairi ne a gare shi. Idan ya zamanto kunci ne da wahala da shiga tasko da kakanikayi, to wannan ma alkhairi ne a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wancan sai ya gode wa Allah na farko, a na biyu kuma sai ya jure ya yi haƙuri, to kowanne sai zame masa alkhairi, domin rayuwa gaba ɗaya ana yin ta ne tsakanin waɗannan fuka-fukan guda biyu, ko dai haƙuri da juriya, ko dai godiya da nuna yabawa da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutum. Ya bayan Allah, mu sani kan cewa idan mutum ya zamanto ya haƙuri ya jure, wannan abin ba zai dawwama ba, domin ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa man yattaqillaha, duk wanda ya sanya ya tuna da Allah ya ji tsoronsa, a lokacin da ya zamanto ya shiga kunci, Allah zai sanya mar mafita, sannan kuma ya yalwata masa, ya azurta shi ta inda ma bai taba tsammanin ta nan abin zai bayyana ba. Ko wannan misalan wannan suna nan da yawa a cikin wato tarihin mutane bayan Allah salihai wanda suka zamanto sun kwatanta yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Ɗaya daga cikin bayan Allah ya yi bayani, ɗaya daga cikin tabi'ai ko tabi'ut tabi'in yana bayani kan cewa ya shiga wani irin yanayi, dan sai da aka kwana uku ya zamanto iya abin da zai iya sawa ‘ya'yansa a bakinsa ma ya gagare shi. Ya zamanto idan ya tashi sai ga cewa bai ma san inda zai je ba, a ruɗe yake tafiya. A yanayin yanda yake tafiya ɗin nan, haka wata rana ya fita ya je kasuwa, ya bubbuga, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa sai dace sai aka bashi gurasa ƙanana guda biyu, sai ya murna cewa bari ya je ya kai wa 'ya'yansa, domin su suka fi cancanta da wannan. A yayin da ya tafi, ya juya zai tafi, yana tafiya ya baro kasuwa, sai ga wata baiwar Allah tare da ita da yara ƙanana marayu, ta yi bar kuka, ta ce waɗannan 'ya'yan marayu ne, ya bawan Allah ka ji tsoron Allah ka taimake mu, Allah ya taimake ka, yaran nan ba su da yanda za su. Ya dubi gurasa guda biyu da yake, ya tuna 'ya'yansa, sannan kuma ya kalli halin da wannan matar take ciki, ya yi iya tunaninsa, daga nan yake cewa zan bayar saboda Allah, ya ɗauka gaba ɗaya ya bata. Ya ƙara komawa da niyyar zai nema, saboda su ba su da wanda zai nemo musu. A lokacin da ya koma yana shiga cikin kasuwa, sai ya ji ana shela, ana kiran sunansa,
ana cewa wane dan wane yanda ake yin shelara da, sai zamanto sai ce gani, sai ce ka je gida ana jiranka, ana ta neman ka rasa inda kai. Hankalin sai tashi yake tunanin ko me ya faru, ya garzaya yana zuwa gida sai ga raƙuma ne iya kallonsa, duk kaya ne a kansu wato makare, sannan kuma a waɗannan kayayyaki ne na alfarma. Ya zo ya tadda mutumin wanda ya zamanto sun zo da ayarin da bayin gaba ɗaya. Sai ya ce kai ne wane? Sai ya ce ni ne wane. Kai ne ɗan wane? Sai ya ce ni ne ɗan wane. Sai ya ce to da ni da babanka da mun kasance muna yin kasuwanci, sai Allah ya jarrabe ni da wani yanayi, kuɗinsa kuma suna hannuna, to amma Allah ya kaddara bayan tsawon shekarun nan Allah ya dawo min da kuɗin, na haɓaka mar kuɗin, na bunƙasa mar kuɗin, saboda haka shi yasa na zo in neme shi, sai aka ce min ya mutu, sai kai ɗansa, kai da kai ne kadai magajinsa. A lokacin ya yi farin ciki, ya yi wa Allah godiya, Allah subhanahu wata'ala ya warware mar. Saboda haka ta inda zai bullo, ta inda Allah zai warware maka shi ya sani. Amma ka ji tsoronsa lokacin da ya yi tunanin cewa wannan gurasar da yana tunanin cewa ba zai iya ba, to gurasa ce guda biyu watakila Allah sai ya dakatar da shi a irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa innal abda la yumna ar-rizq, ana iya hana bawa wani arziki da ya zamanto ga arziki ubangiji zai bashi, sai Allah subhanahu wataala ya dakatar da wannan arzikin saboda wani zunubi da ya zamanto ya aiwakata, ko kuma wani abu da yayi Allah bai so wannan abun ba. Ya bayin Allah mu sani kan cewa a yanayin yanda aka shiga kunci, dukkan nisan kunci ubangiji zai yayi shi, dukkan yanayin wahala kuma zai yayi, kuma duk kunci da za mu shiga ba za mu shiga kunci irin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka shiga ba, dan ba a shiga ba kuma yanayin ba zai kai insha Allah ga haka ba. Ba za a shiga irin kunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wata uku ba a ɗaura komai a gidansa ba, har ma sahabbai suke tambayar, tabi'ai suke tambayar na Aisha, suke cewa to ya kuke iya rayuwa? Ke cewa wani lokaci ne bayan kwanaki sai a samu waɗansu daga cikin makotanmu daga cikin mutanen Madina sai su ɗan aiko mana da madara, wanda wannan madara ita za mu ɗan sha shikenan. Kuma kan mu manta kan cewa aka shigo gidan na Aisha a roƙi ko da wani abu, sai zamanto babu komai sai dabino kwaya ɗaya, kuma iya abin da take da shi kenan, kuma ta yi sadaka da shi, har ma ta yi sadakar ta ga cewa wannan matar ta raba guda biyu, ta ba wa 'ya'yanta rabi da rabi, shine abin da ya samu. Haka sahabbai suka rayu, haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Amma Allah ya yaye musu, Allah subhanahu wataala ya tafiyar da waɗannan abubuwan. Saboda haka mutuna kan cewa wannan abin ba dawwamamme bane, kuma mutuna cewa idan mun yi hakuri mun jure, ba mu yi raki mun kai kukan Allah ga wani Allah ba, Allah zai yayi mana wannan al'amari. Ya bayin Allah mu sani kan cewa idan irin waɗannan abubuwa sun faru na kunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hanyoyi na cewa a warware waɗannan abubuwan. Abu Dharr al-Ghifari yana tambayar sa, yana cewa wace sadaka ce tafi? Yace juhdun min muqil, wato himma da kokari na wanda ba shi da shi ma nasa dan kaɗan ne, ka ɗauka ka bayar, wannan sadakar na mafi girman sadaka da ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Saboda haka ba yalwa mai yawa bane, ba kallon masu kuɗi kadai bane, ba kallon waɗanda Allah ya sa su ne kadai da mulki shine nauyin ya hau kansu ba. Wannan nauyi ne da ya zamanto ya shafi kowa da kowa, gwargwadon abin da kake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba'amul wahidi yakfi lithnain, abincin da mutum ɗaya ne zai ci ya ƙoshi, to zai ishi mutum biyu, na mutum biyu zai ishi mutum uku. Saboda haka wannan shine salon da sahabbai suka bi, cewa ya zamanto kuma yaya wanda yake da kaɗan shi ma zai bada wato nasa gudunmawar. Abu na biyu shine at-tafakkud, bibiyar abin da mutane suke ciki. Wane anya ko ya ci abinci yau, wane yaya ko 'ya'yansa sun ci abinci. Wannan haƙƙin makoci ne akan dukkan makoci. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda ya kwana a ƙoshe, makocinsa ya kwana da yunwa, to wannan bai yi imani da Allah ba. Saboda haka bibiyar cewa shin makotana sun ci abinci kuwa,
ko suna cikin wani yanayi suna ɓoyewa saboda kar a sani, wannan haƙƙi ne na dukkan wanda makotaka ya kama ka da kai da wani. kuma mutum yana son ya gwada imaninsa, wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin gwada imani, mutum ya tabbatar cewa makotansa sun ci abinci kuma gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan ya bayan Allah sani kan cewa sadaka da kyauta yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake rage wannan raɗaɗin, domin yana cikin wani yanayi kuma ubangiji ya bayyana mana su kala biyu ne, akwai wanda zai iya tambaya, akwai kuma wanda ba zai iya ba. saboda haka lissa'ili wal mahrum, wanda ya tambaya yana da haƙƙi, wanda bai tambaya ba amma aka fahimta a halinsa yana da haƙƙi a kanmu. saboda haka mu yi ƙoƙarin mu iya gane waɗannan guda biyun, kar a ce ai ya cika girman kai ya ƙi magana, a'a wannan kare mutunci ne kuma ɗaya ne daga cikin ɗabi'un mutane na ƙwarai nagari wanda ubangiji ya yabe su. saboda haka idan bai tambaya ba a kula da yanayinsa a bashi, kar a ce ya cika girman kai ya ƙi zuwa ya buɗe baki ya faɗa, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. sannan mu sani kan cewa zakka na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake warwarewa, sannan wakafi na ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a rayar kuma a bunƙasa, sannan kuma a yawaita domin a fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki. domin wakafi yana kula da karatuttukan 'ya'ya waɗanda suka zamanto mara galihu, kuma irin wannan aka samu mana Imamun Nawawi, Allah ya mar rahama, wanda malamai suke cewa duk gidan arziki akwai littafin Imamun Nawawi a ciki, duk gida na musulmi na kirki akwai littafin Imamun Nawawi a ciki, ko dai 40 hadith ne ko Riyadus Salihin ne ko al-azkar ne, su ne wanda zai zamanto kusa-kusa wanda za ga cewa littafi ne dalilin Imamun Nawawi. kuma Imamun Nawawi ya yi karatu ne a kudi irin na wakafi, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan al'amarin. to wanda ya zamanto ya kula da shi, Allah ne ya san abin da zai samu na lada. to wakafi yana ɗaya daga cikin abubuwa da za a yi, waɗansu kuma ci da su aka yi, ya zamanto sun rayu sun ci gaba da rayuwarsu, waɗansu kuma ba karatu ba ne, a'a abu ne da ya zamanto ya shige musu, ya zamanto kikikaka sun kasa yadda za su yi, wanda sai ya zamanto sun shiga cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya sassauta wanda yake cikin tsanani, to Allah ya yi alkawarin zai sassauta mar a duniya da lahira. ya bayan Allah, wakafi na ɗaya daga ciki, musamman a wannan yanayi da mutum zai bar dukiya mai yawa, sai zamanto 'ya'yan nasa ya samu wani bara gurbi ya zo ya shiga ya fita, har sai ya lalace dukiyar 'ya'yan nan kafin su girma, 'ya'yan nan sun talauce sun zamanto suna yin bara, wanda wakafi zai iya toshe wannan kafa da mutum ya yi. ko kuma mutum yana mutuwa, mutum ya ga 'ya'yan kuma sun buɗe sharholiyar duniya da kuɗin da ya sha wahala ya tara, sai zamanto tarin alhaki da suke tara wa kansu da rashin albarkar da kuɗin suka yi ya kai ya kawo. da haka ya bayan Allah, wakafi na daga ciki. ya bayan Allah, mu sani kan cewa a yanayin da ya zamanto kunci ya yawaita, wannan ma babi ne da ubangiji yake son ya ga me za mu yi masa. saboda haka daga cikin abubuwa da suka zo a cikin ayoyi da hadisai da koyarwar magabata shine mutum mu yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. haka annabi Nuhu alaihi salam ya faɗa mana, yace ku yawaita istighfari ga Allah domin shi ubangiji mai yawan karɓar gafara ne. sai aiko mana da ruwan ya zamanto mamako, wannan kuma ɗaya daga cikin abubuwa ne da muke fama da shi a wannan gari namu, saboda za ga cewa wannan unguwa an yi ruwa mamako, amma kana tsallakawa kafin ka je watakila bakin titi ga lado ko wani abin sai kaga kuma kandas ko alamar yayyafi babu. wannan damuna ta wannan bana hakika akwai yanayin tashin hankali da damuwa a cikin yanayin yanda ruwan yake kasancewa. saboda haka ya bayin Allah, mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu yawaita tuba da istighfari zuwa gare shi,
ko Allah ya dube mu ya zamanto ruwan nan ya zamanto ya yawaita kuma ya yi albarka, sannan ruwa wanda muke sha ya zamanto ya wadata, shuka kuma ta zamanto ta yi albarka, wanda zai zamanto ya rage raɗaɗi da mutane suke shiga, musamman 'yan uwanmu wanda suka zamanto a ƙauyuka da karkara waɗanda suke noma. Abu na biyu shine yayin da aka samu wannan yanayin, akwai abin da ake kira tarshid wal qana'a, shine mutum ya rage abin da zai ci, wanda yawa zai zamanto yanayin samunsa ya ja da baya saboda ya gama aiki ya yi ritaya, to kuma sai ta da hankalinsa irin rayuwar da yake lokacin aiki haka yake so ya gani. Wannan ba tsari bane na musulunci. Tsarin musulunci shine kai rayuwa da gwargwadon abin da Allah ya hore maka. liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda ya zamanto yana da wadata da yalwa ya yalwata, wanda ya zamanto ya samu kunci a cikin rayuwa falyunfiq mimma ataahu Allah, gwargwadon abin da Allah ya baka ka tsaya iya nan ka ciyar iya nan. Domin waɗansu suna kamuwa da ciwon zuciya, waɗansu suna kamuwa da damuwa, waɗansu kan zamanto iyalansu ma an samu matsala saboda yawan faɗa da yake yi a gida, ko kuma yawan cari da ake marcewa ya kasa yin kaza da yana yi yanzu ya daina. To ka'idar musulunci shine gwargwadon samun ka gwargwadon ciyar abin da zaka ciyar, idan ya zamanto ya ragu ka rage wannan al'amarin. Saboda haka waɗanda suka zamanto abubuwa ba kamar da ba, sawan a kasuwa ne, sawan a wajen aiki ne da mutum ya bar aiki ya zo ya yi ritaya, mutum ya yanke waɗansu abubuwan da ba lallai ba, saboda abin da ya zamanto ka yanke kaga ka ci gaba da rayuwa, to wannan abin ba lallai ba ne a rayuwarka, kuma za ka rayu babu shi. Domin wani ma yana rayuwa da ƙasa da haka. Sannan kana'a, mutum ya zamanto ya samu wadatar zuci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa ba mutum wani arziki kamar arzikin wadatar zuci ba. Mutum ya ji yana da kana'a da wadatar zuci, wannan abu ne da ake nema a wajenka. Abu na uku ya bayan Allah shine mu sani kan cewa bayan waɗannan gaba ɗaya sai ya zamanto mun koma harkar taimakekeniya, domin mutum ɗaya baya gudu ya sha. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yana son al-ash'ariyin, wato mutanen Yaman wanda suke kabilar Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda yazo a cikin sahihu Muslim. Yace sahabbai suka tambaya saboda me ya Rasulullahi, ke cewa suna da ka'ida guda ɗaya, al-ash'ariyun suna da ka'ida guda ɗaya, idan ana cikin yalwa kowa ya je harkarsa, amma idan aka shiga kunci sai a ce to kowa ya kawo abin da yake da shi, wanda yake da shi da yawa ya kawo, wanda yake da shi kaɗan ya kawo, to sai kuma a haɗa sai zamanto a yi wato a raba yanda kowa kuma zai ishe shi, wanda ba gani kake wane ba ne baka, haka suke yin wannan abin. Sai manzon Allah ya ce waɗannan nawa ne nima nasu ne, waɗannan nawa ne nima nasu ne. Idan mutum yana son ya zamanto irin ya shiga cikin wannan ayari na albarka na ash'ariyun, ya zamanto shi na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ma nasa ne, to yi irin wannan hali nasu. Da kuma yanzu mun shiga lokaci da muke buƙatar taimakekeniya ko mai kankantarsa, ko yaya asusun yake mutum ya zo ya zuba, sai ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin rayuwarsa. Domin da a ce koyaushe rana mutum zai ce na yi wa Allah alkawari kullum zan iya ajiye naira 50, ba ma naira 100 ba, idan ya zamanto naira 50 za ka iya ajiyewa kullum a shekara, mutum abin da zai ba wa Allah subhanahu wata'ala ba kaɗan ba ne. Ballantana a ce naira 100 ne zai iya zamantowa ya fada fiye da 36,000 a cikin kuɗinsa, ya ce wannan 36,000 na ba wa Allah kullum, ni ko naira 100 zan je in bayar. Kuma ƙasashe da yawa sun yi haka, kuma yana aiwatuwa, kuma ba abu bane mai wahala, domin wani lokaci mutum zai kashe naira 100 ma bai san ya kashe ta ba. Inda za a dawo da daddare ba a ce da nawa ka fita, zai iya cewa na fita da 1,000, ya ka kashe ta, ya ce wallahi dai kawai na san dai na kashe ta, amma ban san yadda na kashe. To naira 100 ka yi wa Allah alkawari akan cewa asusun unguwarku da zai zamanto za a iya samun mutum 100, kowa ya zamanto ya bada naira 100, zai zamanto za ku iya share hawayen da yawa daga cikin marayu a cikin unguwa, da waɗanda ba su da shi, da wanda zai zamanto. Kuma kakkai tunanin cewa kai ma wata ran za a taimake ka, domin wannan ci baya ne. Kai tunanin kai za ka yi taimakon, Allah ya sa kai kullum za ka bayar, amma kai karka zamanto cikin wanda za su zamanto
za su yi kasan da zai zamanto a basu. Domin wani sai ringa cewa to ina ta bayarwa ni ko shi za a bani. A'a, ka bayar ka ba wa Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ya bayin Allah, mu zamanto mu dage a wannan yanayin, mu kalla kuma mu bi abin da Allah ya ce, mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce, sai mu samu rabauta. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najati minan nar. Allahumma inna nas'aluka khayral mas'ala wa khayral du'a wa khayral najah wa khayral hayati wa khayral mamat. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله، أكثروا من الصلاة والتسليم على النبي المختار في هذا اليوم الغراء، فإن صلاتكم معروضة إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.